Allah ne kame yabun nan ba ina sare mun rabin ido ba in ba haka ba Allah ya tsine mun haka ba ko biyar ba wani tashi da ita ba ke ta ma biyar kake wallahi tuma durun a kai a ba wallahi Allah kai zo ma mu fita ne ma ko zamu san me nake anguwa ne na ga ba wasu galu ne su tuma durun a zo ma mu je kai wallahi Allah ƙarya ne wallahi. Yayo banza ta fadi ba don lalazi ga wani santowa yake musa ta kawo muje wannan nasa wallahi sai idan da mara kunya a cikin ku ya bude jakan nan in dai akwai mara kunya a cikin Yeah.